Wayo Allah, subhanallah, la ilaha illallah. Dan Allah wai mene haka ne? Ka shiga nan mana dan Allah. Kai kif kai ci dan rena hankali. Uban mu ya ce ka zo da bar mu dan rena hankali. Kai ka ga rena hankali. Wai a gaban mu za a dinga irin wannan cin zalin? To shikenan bari ka ga abin da zan ban. Wayo Allah, na shiga ku da lalace. Dan Allah ku yi hakuri. Kai ka su mu taro mana shi. Yawwa dan na shirwa dan shegiya dan na shi. Yawwa na gode. Thank you very much. Bar na bata nan. Yawwa na gode. Salha gashi nan ta gaban ka. Sawo shege fika. Sawo shege fika na shi. Wayo Allah mama. To ai ya gudu. Ka ji ta sono. To shi aka ce ka kama? Alhamdulillah. Sai zane. Wayo Allah la ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi hakuri bari. Wai mene haka ne? Dan Allah ku yi hakuri. La ilaha illallah. Kai wai kai wannan irin donket mankin ne da Allah. A'a shi aka ce ka kama dama. To shikenan wai ku yi kenan daga yin kuskure sai ku dinga zagin mutum da turanci. To wallahi ba zan ƙara bin sa ba. Wallahi ba zan ƙara ya ma tafi. Wallahi ba zan ƙara bin sa ba. Haba da Allah. Can ta matsayi maka dai.